harkan duniyanci maza da mata, harkan lahiranci maza da mata, kuma harkan ma annabawa mata ke gaba maza na bi un kunki un kunso. Don wani duka bai iya ce addinin ganamu da muke buki muna kaba akwai wanda ke gaban Abubakar ko Umar ko Usmanu ko mata ne a yi malumman su. Don wani ruwaya na hadisin annabi sahihi da ba a iya jayayya da shi sai dai a tambayi matansa Hafsa, Aisha da su Hindatu da Zainab da su wane ne da wane ne da kuka sani adadin matan annabi da aka tsara muku wanda ya rasu ya bari su ke walwalewa. Mun samu hadisin da Sayyidina Umar shekaransa da yayi 10 bisa kan zamantowa halifan annabi, daga bayan rasuwan annabi zuwa Sayyidina Abubakar da zaman Sayyidina Abubakar zuwa Sayyidina Umar, hadisin da aka tabbatar ana aiki da shi da Sayyidatuna Aisha ta jira nan ta yi dariya ta ce subhanallah ma qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam hakaza, ba haka annabi ya faɗi ba. Haba ma kai da shi ke birgima bisa gado. Sai ta ce Allah ya jika Umar, don yana da ƙoƙarin abin da yake mai kyau ya tabbatar abin da ba kyau ya kawar. Hadisin ga da ake aiki da shi ga shi har ya rasu, ba haka annabi ya ce ba. Da ta jawo yanda annabi ya ce sai ta ce unzuru ila tanzil al-hakim alladhi la yatihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi أو ما قال ربنا ولا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. دك صحابي سن تاشي سن صياني حنو بيو بيو سنة متى جنجنا سنة تي الله ساكا ميكي داني كما ناتبقى يا مكو وانا حديثي سو صحابان النبي سنة دزوتياني حسكا ككا ba zaman batun nafi wani ko in kure wani bane. Abu ya faru, abin da ya faru sai aka fara zuwa wajen Sayyidina Ali ibn Abi Talib babu madinatul ilmi ibn ammin rasul zawjul batul abi sirtain, da aka ce ga abin da ya faru ya tambaya ya bidaddaki ya ga yanda yake sai hukunci kan kaza. Saban da hukuncin ya yi kan abin da ya yi a lokacin ko duka musulmai an tattaru aka zaɓi Umar shi ne shugaba da wanda ya fi shi sani da wanda suke daidai da wanda bai kai shi babba da yaro. Abinda Sayyidina Umar yayi abinda Sayyidina Abubakar kenan yayi, abinda Sayyidina Abubakar ko yayi abinda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi kenan, abinda Muhammadu Rasulullahi ko abinda Allah yayi kenan. Sai suka zo wajen Sayyidina Umar Umar kenan suna fira, sai suka ce abu kaza ya faru, amma Sayyidina Ali ibn Abi Talib shi ya zartar da hukunci kan kaza. Dattijo bayin ga Allah saka musu da alheri sai murmushi sai ya ce law anni na qalaitu bi khilafi zalik. Abin ga inda a ce waje na aka fara zuwa ni abinda da zan yi da na saba ma abinda Ali yayi ya bude mana kofan fahimta da ganewa da aiki da zuciya daya. Saban sai su suka fahimci in ma kuskure Ali yayi ko ko a ko da daidai ne shi ne wanda yake sulban da yake nufuz na hannunsa, abinda ya zartar ya zartar, abinda wani ya zartar in ya tayar ya tashi. Allahu akbar.
suka bidi ya mayar da abin da sayyidina Ali ya ce laka al-amr ya Umar laka an turda sai ba kai muka zaba ba kai ne gaban mu kai kuma ka san alqur'ani abin da ya fadi ka ce mana inda kai ne da ba haka za ka yi ba muna sauraren ka kai naka yace law anni arud bil qur'an was sunnah lakinni arud bi ra'yi fala arud ra'yahu bi ra'yi Allah ya saka mu bayin gida alhe sai ce kuna saurare in kankare abinda Aliyu yayi suka ce eh yace inda cikin alqur'ani da hadisin annabi na fi shi kwarewa da zan kawo abin